aran kurfuna zabai lawali dan tela da shi da Anas Ahmadu na Talabere za ku ta tana hannu da hannu a take kowa ce wanda kowa ya san wani babu mai son shi gaugawa saboda akwai taka dinta bisa ga faduwar yau tana daga cikin rashin sa'a shi yasa yan kokowa suka bi a hankali wallahi Anas Ahmadu gashi nan yaro ne amma Talabere kun san yanzu tana cikin maza da ne ake cewa ba a kwanto da Talabere amma yanzu kam lokaci ya sake wallahi subhanallahi aiki za a dauka hanya ta lalace tau hankali lalle ko kowa ga ta nan hili kawai ya cika ya yi dam da ɗan adam wallahi hili ya yi dam da ɗan adam barka da isowa hili kuma barka da mani amma wa akwai kokowa inda homin suleiman hankali subhanallah hankali aiki ya ɗauki hanyar lalata subhanallah la ilaha illallah ana za yi lalata ana za kada lawali tela inna homin suleiman subhanallah Anas Ahmadu ya kada lawali ka gani ko ya kada lawali Abdu Dantela na Zandar an 6 minutes sai su ba shi girma iska yara 6 minutes 27 seconds wallahi Anas Ahmadu na Talabere ya gama da lawali dan tela aiki ya lalace